shawati tani harjiyali barhama in yaskausi na kaula shugaba annabi Muhammadu mai gida na dole na gaida kai ko ina nake zanati no da kai daga bakar zo na yi gas da kai malam sirraja aliyu na annabi shugaba annabi Muhammadu assalamu alaika bumbiya sanka ya kama mani zuciya taimaka mani kairil anbiya rayuwa ta da Muhammadu shugaba annabi Muhammadu shugaba ya da mani lamuni ko ina zan je ka kula da ni kar ka bar magiya su bada da ni ka saka ni na zamto kiburu shugaba annabi Muhammadu masu burin tozar da ni in sanya nufin cuta mani shugaba kar ai masu lamuni cuta mani da Muhammadu shugaba annabi Muhammadu shugaba na sirrin samuwa da kai ne kofar saduwa ka zane mana hasken rayuwa jarumin gwarzo ran uhudu shugaba annabi Muhammadu mai ilahu da bayi annabi dole kowa ya maka ladabi saka ya zamto mana wajibi a gurin kowa ne Muhammadu shugaba annabi Muhammadu tunda Allah ne ya tsaya maka shugaba na wa zai ja maka ka zama ajiyar Allah ne ka sanin ka sai dai shi almajidu shugaba annabi Muhammadu shugaban kowa mai rahama isar ka ta wuce da zo da anjima kuma ka ce ai an yi shi an gama ba a jinkirta shi Muhammadu shugaba annabi Muhammadu kai ilahu yake so mun sani ko abin da kake so ya sani shugaba mai babba da kankani gaban ka sai dai ai alwahidu shugaba annabi Muhammadu alafiya sarki mai martaba wanda ya isa ba ya bar gaba gaisuwar girma gun shugaba masanin Allahu Muhammadu shugaba annabi Muhammadu mai gidan anbiya sirikin Ali kafi kowa kaifin hankali mai cikar haiba mai tozali Hamidun Mahamudu mufarradu shugaba annabi Muhammadu tabbata maku halin shugaba kyautarsa ta wuce mama bare kuba mai abu kake wace kamar gaba wajen rabawa da Muhammadu shugaba annabi Muhammadu kai kake kyauta ba barba ba ka gori ba tin yanzu ba in na zo ba za ka ki bani ba gani na zo kuka Muhammadu shugaba annabi Muhammadu wanda komai annabi ka sani ya sani mani komai kai mani ita mai yi maka kula da ni dan isar Hassani no Muhammadu shugaba annabi Muhammadu rayuwa ta basa Muhammadu kun ka kai mani komai Amadu kai da mani sansar zuhudu a gidan duniya in yaudu shugaba annabi Muhammadu harkuwar kowa ranar badar a cikin ka suke sai dalbashar kowanne da kai ka alfahar a cikin ka muke fama gudu shugaba annabi Muhammadu kai ka je fadar Allahumma shugaba mai tarihi hikima sannin gwanin raba rahama ba a ta magana Muhammadu shugaba annabi Muhammadu shugaba mai babban daira na taho a wurin ka nake bara sai na zo a Madina munawwara in ziyara gunka Muhammadu shugaba annabi Muhammadu arzikin Allah ne kai daga rahamar bayi mai ɗaukaka shugaba na mai birnin maka a cikin ka nake baban gudu shugaba annabi Muhammadu bangare in gaida mazanjiya shugaba jagoran tafiya halikin ka a zauna lafiya shugaba annabi Muhammadu shugaba annabi Muhammadu bangare in buga masa tambura kuma gauta za su yi hantara ta azal na gana madogara ba kamar annabi Muhammadu shugaba annabi Muhammadu kai ilahu yake yi wa duniya shugaba jagoran tafiya kaunar ka ta hada shi ne ga tujiya har gaban Allah as-samadu shugaba
gudu shugaba annabi Muhammadu shugaba ne ma abuwa nike kashi mai tarin zunubi nike ilimin alfarma so nike dan isar ka gurin samu farrado shugaba annabi Muhammadu shugaba nan zan so in tsaya shugaba ine maka magiya ka abinda na zo ko sau daya a madina tuna Muhammadu shugaba annabi Muhammadu wanda ya maka wakar ka sani loba masta dan kankani ba gida ba motar zamani kuma bani da tsantsar tsoro shugaba annabi Muhammadu in sakwata ya zama ka dan rashin da muka na masoyinka abudin rahman gausi na ka aminta da shi ya Muhammadu annabi Muhammadu annabi Muhammadu shugaba annabi Muhammadu sai na ce tabbata ya rabana amshi waƙar ka sako ina dan isar Mahmud Shafi'una amshi roƙona ya wahidu ya Allah wahidu ya Allah wahidu shugaba annabi Muhammadu shugaba annabi Muhammadu shugaba